Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, a cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda za ku yi creating tables a cikin Excel ɗinku cikin sauƙi. Abin zai baka mamaki, mutum ne da zai ce maka iya amfani da Excel ko a wajen interview ko kuma a cikin abokai ko kuma a wani gu da irin ya je ana maganar iya kwamfuta sai ce ya iya Excel. Amma idan aka tambaye shi ya yi creating tables a cikin Excel bai san ya zai yi creating tables ba. To a cikin wannan bidiyon ka kwantar da hankalinka a matsayinka na beginner wanda baka iya komai a cikin Excel ba, zan koya maka yadda za ka yi creating tables. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, na zo na fara creating shadings ɗina wanda idan ba kalli bidiyon mu na baya ba akan Excel, ka kalli bidiyon mu na baya akan Excel mun yi bayanin dalla-dalla akan interface da abubuwan da Excel ta ƙunsa da abubuwan da ake iya a cikin Excel. Okay, to ka je ka kalli wannan bidiyon idan baka san yadda ake yi ba. Okay, yanzu na zo na yi creating kamar yadda kuka gani nan gun na sa SN. Wannan kamar na yi creating columns ɗina ne shine shading kenan. Nan na sa SN ma'ana serial number, nan ga full name, nan ga English, nan ga mathematics, ga biology, ga physics, ga chemistry, ga kuma geography. Kaga based on wannan tables ɗin da za mu yi creating, yanzu ka fahimci cewa muna so mu yi creating tables ne da ya shafi me ake cewa ɗaliban makaranta kenan. Ma'ana kamar result na makaranta na ɗalibai shi muke so mu yi creating a nan gurin. Okay, so abin da zai faru shine da farko yanzu zan zo na fara highlighting gaba ɗaya. Let's say ina so in yi creating tables na ɗalibai mutum 10 ko kuma mutum 20. Let's say mutum 20. To zan zo in yi highlighting. Zan zo in yi daga nan gurin kenan. Zan zo in yi highlighting mutum 20. Okay, zan yi highlighting shading ɗina gaba ɗayansa a nan gurin. Sai in zo in yi highlighting zuwa har number 20. A number 20 nan na zo kansa. Okay, to abin da zan yi kawai yanzu sai in zo nan gurin. Shi ne na gaya muku nan ake sa table kenan. Sai ka zo nan ka taɓa. Sai ka zo ka inda aka nemo all borders. All borders sai ka yi clicking a kai. Kun ga as simple as easy shi kenan na yi creating tables ɗina a cikin wannan. Okay, amma yau ga nan ban haɗa da wannan ba, don haka yanzu zan haɗa da shi a ciki insha Allahu. Okay. Bara shi ma na sa masa na yi highlighting ɗinsa shi ma na sa masa border ɗin cikin sauƙi. Okay. Okay, yanzu kamar yadda kuke gani yanzu simple as easy na yi creating tables. To yanzu abin da zan zo ne shine kawai sai in zo in nemi yadda zan fara cike waɗannan data ɗin. Abu na farko zan zo in ɗan rage wannan height ɗin wannan abun, in ɗan rage masa faɗi na serial number tunda kun ga serial number ba ta ɗaukan abubuwa da yawa ko? Yawwa. To sai in zo in sa serial number ɗina. To ya za in sa serial number? Za ka iya rubuta ta daga 1 haka, 2, 3 misali 3 har zuwa 20. Amma fa ina mai tabbatar maka wannan wahala ce. A matsayinka na wanda ka ƙware a Excel ko kuma ka ce ka iya Excel, aka kana rubuta serial number a haka an san cewa kai wannan na abin da ka sani a Excel. Bara in koya maka yadda za ka yi. Abin da za ka yi kawai shine zuwa ka zo ka rubuta number ɗaya kawai a nan. Kana rubuta number ɗaya daga ɗan nan gurin ƙasa inda nake taɓawa za ka ga wata 'yar alama kamar plus kenan a gefe. Kun ga ina zuwa kanta za ku ga cursor ɗina ya canza kala ya zama plus. Kawai sai ka yi double click a kanta kamar haka. Sai ka yi double click a kanta ko kuma ka ja shi har zuwa ƙasa, haka. Idan ka ja shi har zuwa ƙasa za ku ga ya cike min ko'ina da 111 gaba ɗayansu. To ya za a in gyara shi? Kawai sai in zo nan gun daga nan ƙasa in kuka sako ƙasan table ɗinmu ga wata alama plus men ta bayyana, to sai in taɓa wannan gurin kamar haka. Sai in zo in zaɓi fill series sai in yi clicking. As simple as easy shi kenan ya min creating tables ɗina lafiya ƙalau. Ya kuka gani? Ya min creating serial number ɗina lafiya ƙalau. Kawai zan zo in taɓa ta in mai da ita in yi alignment ɗinta ta koma center. As simple as easy shi kenan na yi creating tables ɗina. Okay, yanzu sai in zo in fara rubuta sunaye a nan gurin. Kun ga zan zo in rubuta sunaye na mutane, to don haka sai ka zo ka rubuta sunayen mutanen da kake so ka rubuta a nan gurin. Okay, kamar yadda kuke gani yanzu na gama cike sunaye na mutane ko? Wannan shine sunayen ɗaliban da za mu yi amfani da su a wannan tables ɗin. Idan kuka duba muna da ɗalibai guda 19. A cikin ɗalibai 19 nan kowa za mu zo mu rubuta abin da ya samu a English, sannan kuma za mu rubuta abin da ya samu a mathematics, za mu rubuta abin da ya samu a physics, za mu rubuta abin da ya samu a chemistry. Ma'ana makinsa kenan. Don haka zan cike waɗannan abubuwan kuna gani yanzu.
Kamar yadda kuke gani as simple as easy yanzu mun yi creating student results a cikin sauƙi, cikin aminci a cikin Excel ɗinmu. Wannan shi ne a taƙaice yadda ake creating tables mafi sauƙi a cikin Excel. Na san daga kallon wannan bidiyon yanzu ka fahimci yadda za ka yi creating tables a cikin Excel ɗinka kuma cikin sauƙi cikin aminci. A bidiyo na gaba zan nuna muku inda ake lissafi a haɗa total da komai na student gaba ɗayansa har a baka result ɗinka ka gane cewa nan ka sami A ne ko ka samu B ko kuma wani abu makamancin wannan. Za mu ɗauki abin ne in serially cikin aminci domin ka fahimci komai da komai. Kada ka manta da yin liking da yin subscribing na wannan tasha tamu mai sauƙi.